Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Sunana Isa Suleiman, ni ne mai gabatar da shiri a wannan tasha na Isa 3020 TV. Kamar yadda muka muku alkawari, za mu fara kawo muku yadda ake koyan Revit da kuma AutoCAD da yaren Hausa. Insha Allah yau ne bidiyo mu na farko ko kuma in ce darasin mu na farko akan abin da ya shafi iya Revit. Dan yanzu iya Revit za mu doka. Za mu fara muku darasi ne akan iya Revit architecture kenan. Don ganin yadda ake aiki da shi, ko biyo mu a cikin bidiyo namu har ƙarshe. Don Allah wani ba su danna mana alamar subscribe ba su taimaka su danna mana alamar subscribe sannan su danna alamar kararrawa. Mun gode. Ku biyo mu a cikin bidiyo. A misali yanzu idan ko kuma ce idan kun hau kan kwamfutar ku bayan kun gama installing na wannan software na Revit din. Bayan kun gama installing na wannan software na Revit, sai ku bude shi. Bayan kun bude shi, bari mu dan jira dan kalilan saboda ya gudu. A hankali dai za mu muku bidiyo akan yadda za ku yi downloading na wannan software da kuma yadda za ku yi installing nashi da cracking nashi da sauransu. Amma yanzu bari mu fara zanen mu. Bari mu dan jinkirta kaɗan saboda ya bude. Yanzu bari mu yawwa, bayan kun bude Revit architecture wato software ku na zane na Revit. Wannan duk ɗalibin koyon zane ma'ana ɗalibin architecture yawanci sun san wannan application Revit da AutoCAD. So bayan ka bude software ka na Revit, sai ka zo ka taba kan new. In ka taba kan new, wato new project zaka yi kenan. Bayan ka taba new, zaka ga inda ka sa project da kuma project template, sai ka taba project, sai ka bar shi akan project kawai. Bayan yana kan project sai ka danna OK. Ya bude mana. So bayan ya bude muku haka, akwai wasu Revit din da idan ya bude maka, abinda zaka fara yi na farko dole sai ka saita labels naka. Ma'ana dole sai ka seta unit naka. Seta unit naka kuma sai ka danna UN shortcut ne. In ka rike U da N, in ka rike U da N zai kama wurin da zaka seta unit naka. Kun kalla yanzu na danna U da N ya kama inda zaka seta unit naka da komai. Amma wannan na Revit 2018 din already shi a seta yake, so no need in ƙara seta wani unit da sauransu. Abinda zamu je kawai zamu je mu seta labels namu ne. The first thing zamu fare a cikin Revit kenan, seta labels namu. So idan mun zo wannan kan project browser, sai mu scroll zuwa ƙasa, under elevations din sai ka taba east, north, south ko west, sai ka zabi daya cikin su dai. So yanzu bari mu taba east. Bayan mun taba east, kun ga ya kawo mana wannan layi biyu. Bayan ya kawo wannan layin biyu, mun ka taba na farko, sai ka mai, sai mun ta click akan na farko, sai ka zo ka taba wannan alamar rubutu na, sai ka mai da shi ko 50, sai ka ƙara danna LL so biyu. In ka danna LL so biyu, wato create similar na wannan layin, za ka create na wani layi irin wannan, sai ka zo ka haɗa shi, ka tabbatar ya yi align. Wannan arrow kamar fulosin ya yi align da wannan na ƙasa, sai ka sa 2100, sai ka click akai, sai ka ja, ka zo ka ƙara align na shi da wannan. Again sai ka ƙara, ka yi align da wannan, sai ka sa 900, sai ka ja ya ƙara align da wannan. Bayan kun gama wannan, kun ga yanzu layi na ya zama 1 2 3 4, na yi creating wasu kenan. Sai ka dana escape. Bayan na dana escape, kun kalla wannan arrow ya bata. Daga nan ne za ku zo ku yi renaming. Amma za ka iya ganewa haka, za ka iya barin shi haka. Wanda bare iya ganewa ba saboda ya zo ma da sauki, sai ka yi renaming, ka canja suna. In ka zo kawai, in ka taba wannan rubutu inda ka sa label 1, ka taba shi so biyu, kun ga ya kawo. Sai ka misali sai sa NGL, National Ground Level kenan. Sai na biyu ma ka ƙara taba flow. enter za ku na danna bayan kun rubuta abin da kuke so. Nan ma ya ƙara tabawa
sai a misali sai sa linkin sai ku danna enter. Na saman ma again sai ku sa head course, amma barin sa shortcut HDC sai ku danna enter. To bayan kun gama da wayannan, kun gama seta labels na ku yanda label na zanen ku zai tsaya da sauransu, kun gama setawa. Abinda za ku ƙara yi, abu na gaba da za a ƙara yi, ba wani settings, kawai za ku yi under flow plans naku ne. Kun ga wannan flow plans din ba ceiling ba, kun kalla ga ceiling nan amma ba ceiling ba, bari mu kashe shi ma saboda kare da ku da lissafi. So za ku zo under flow plan sai ku taba ina ne NGL, ku kai double click akan. Bayan ya bude wannan space din, anan ne yanzu za mu fara zanen wall namu da sauransu. So abinda za mu yi next, zanen wall sai mu zo mu taba wall. Bayan ka taba wall naka, yanzu bayan ka taba wall naka nan wurin already zaka fara zane ne, amma kafin nan dole sai ka seta yanda tsayin wannan ginin naka zai kasance, ka seta shi daidai da head course inda muka yi a label kenan. So in ka so zaka taba nan inda aka sa unconnected wato top constraint unconnected, sai ka sa shi a head course, ko kuma zaka taba nan sai ka sa shi head course. Amma yanzu da na taba nan yana head course already ya generating duka. Again sai ka kara taba edit type, ka kara shiga edit, sai ka sa thickness na wall naka, thickness na wall. Duk wani dalibin architecture yawanci dai sun san thickness na wall ana sa 225 ne ko kuma 230 yawanci. So sai mu bari mu sa 230. Bayan ka sa 230 sai ka dana okay. To yanzu ne zan fara zane na, so bari mu ja ko single line ne. Kun ga na riga na zana floor plan ya misali ɗaki ɗaya ko kuma wance shago kawai ko kuma kitchen da sauransu. Yanzu ne na riga na zama floor plan na wa'ana. So the next thing abinda za mu yi yanzu, za mu sa windows da kofa. Amma kar ku manta a nan ne karshen bidiyon namu ya kasance. Ku biyo mu a cikin bidiyon namu na gaba don ganin yadda ake sa window da kofa da sauransu. Mun gode.